soyayya bane ba, yadda nake ji ki zuciya ta bayan kaina bane ba, yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba. Ki hakuri ki ji sako na daga ke na rufe, yadda wani na ga aini ne matsayar ki na soyayya. Ni ban gaji ba, mu haɗa shi kana mu jure wasu mu jure sosai zai zama dashi. Mu dai mun gane zagirin sowa ne san badilin shi, cikin ganna zagayen ne mun ki ciki ya daɗe. Ki nazari kan abin da nake na san babu jayayya, aikin san na sanki. Ga wata yar magana in kika je ki da ki tuna hanta, bana san rigima amma san ki yayi mini hauta. To ke ma ki sani za ya fi kyau mun sasanta. Ni ban gaji ba inda na ce ban gaji ba, kin sani inda wata ki daɗa ni na san zan ga soyayya. Dan Allah ki kula ni dan na gaza ki hazani, so ne ya kama ni ya daure ni yayi bin rauni. Inda kin duba ni zakir baki yo sayani, ki ɗaya zan wace na ni mai kyawu na kamanni. Inda na ce ke nake so ke ma ce min kina so na, to ai ki sai na so kuma ina so. To babu sibi ba da fara da na gan ki nake buri, ki zamto uwar yara a gare ni cikon fari. Na san ki so na hakika ta da alkawari, ba domin hali na sai ki kula da badan Allah dan Allah. Ni ban gaji ba tun da na ce ban gaji ba, kin sani ki hakuri ki gwada mini so karki min da jayayya. Midgate Mix. Beat Upton Records. Sauti daga arewablog.com.